Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci. Idan yau ne farkon shiga ka wannan channel na mai albarka, ka danna mana subscribing, ka danna mana karrawa. Da zarar mun dora za ka gani ka mana like, ka mana comment. To bidiyon ne yana bayyana cewa Janar Buhari kenan da a lokacin ana tare. Yanzu me za ka iya cewa, da wannan faifan bidiyo da za ku gani? Kun san wannan faifan bidiyon ba na yau bane, ba kuma na jiya bane, ba na gobe bane, ba kuma na yanzu bane. Al'umma da yawa sun yi tsokaci a shafin Facebook da aka wallafa da kuma WhatsApp a baya da Twitter wannan hoton. Kuna ganin Buhari yanzu, mutanen da suke kewaye da shi suna tare yanzu ko kuma ba sa tare? Wani ya magana a shafin WhatsApp da kuma IG ya ce wai wannan hoton daga gani cewa a lokacin ana tare ne. To kuma dai ana ware ne, Buhari dai shugaban ƙasarmu ne a daidai wannan lokacin. Wani kuma comment yake cewa wai Buhari Allah ya kawo abin da zai sa wai ya ƙara shekara 8. To kai me za ka ce, ke me za ki ce? Idan alkhairi ne Buhari ya koma ya zo ya ƙara wata shekara 8, to Allah ya bashi. Shi Allah shi ne ya fi mu sanin komai game da mulki, kuma ga wanda zai adalci da kuma wanda ba zai adalci. Mu dai fatan alkhairi muke. Wannan tasha tamu idan muka kasance da ita, kuma ku dinga samun bayanai masu inganci insha Allah, da bayanan faɗakarwa da nishaɗantarwa har ma da labarai sahihai. Muna ɗora muku kuma komedai, za ku dinga ganin sababbin komedi na kowane fitaccen komedi da kuma waƙoƙi ma idan ta samu, da kuma abubuwan ban dariya. Mu dai saboda ku muke, ku kasance da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.